alhaji ba za mu yadda ni in na karya doka za a kama ni billahi azim za a kama ni kai kanka ni ba to in je in karya mana in gani sai dai a ringa cewa a'a singam ba an kawo wane ne singam kuma ni na sani ne to ai shine ya kamata ai in na wuce sai a ce singam ni ina ce cingam masu kyau sai daga baya ka yi bayani wai kai sai kira da wannan wani suke kira da singam wai akwai wani ko indian film ne ni rabuwa da inga indian film ya fi shekara 30 to to sun me ka suna samu wannan suna kuma aka samu wallahi Kano ne suka sa suna na wanda ko da me ka zo an fi ka kenan sun suka samu alhamdulillah to ka karbi suna abunda mutane suke so shi ake so ashe sai in ki mutane alheri mutane rahama yanzu na kira sunan ban laifi ba zan ma kira ba ni